Ya batun zanga-zanga. Assalamu alaikum, suna na Habibu Gurgu mai kaji. Zanga-zanga fa dole a yi ta wallahi. Domin ba zai yiwu ba ka kasa ci da 'ya'yanka kuma yaranka suna gida ba sa iya zuwa makaranta ka ce ba za a yi zanga-zanga ba. Gwamnati fa ta ce ba ta goyon bayan wannan zanga. A tana goyon bayan zanga, har bandir ma take goyon baya yi. Domin yanzu yara a unguwoyi sun fara su dinga sata yaran mutane suna cewa a biya su miliyan kaza. Kaga ko in ba yunwa da talauci da aka haddasa musu ba abin da zai kawo irin wannan. Ai gwamnati ba ta son a zauna lafiya. Har kullum ita ta kawo wannan talaucin da yunwa da mutane da kuma sun hana yara su yi karatu yayin talakawa. To ko dole a yi zanga-zanga, ba wanda ya sai fito ya ce ba za a yi wannan zanga-zanga. Mu dai muna dai addu'a cewar mutane in sun fita zanga-zanga ka su taba talaka kayansu. Domin in ka je ka taba kayan talaka kayan dan uwanka ka taba, shi ma a cikin yunwa yake. Saboda haka muna goyon bayan a yi zanga-zanga, mu ba ma goyon baya wallahi. Domin menene gwamnati ta ban mutane cikin wahala da talauci. Yanzu wallahi akwai wanda na ba 200 ya sa mu kuka, babban mutum mai shekara 60 da wani abu. Ya wallahi ina da wanda ma ina kuya izo isame ni yace wallahi yunwa yake ji, ya rasa yanda zai da rayuwarsa. Na shiga cikin gidana na ce inda abinci a bashi, wallahi da na bashi anan ya zauna ya bi minti 30 bai tashi ba. Ina tashi sai abin da ya ce mun tun safe da ban sa abinci. To amma ita ce tana ta kokari wajen shawo kan lamarin. A'a ni ban gani ba, domin shugaban kasa ya tara barayi a gindinsa. Tun ministocinsa barayi ne. Babu wanda yake so a gaya masu, babu wanda za su gaya masa gaskiya. Yanzu dai ka shirya fita zanga-zanga. Wallahi tallahi ina goyon bayan a yi ta. Ina goyon bayan a yi ta don ceto al'umma daga cikin wannan hali. Domin gaskiya ita Najeriya ba ta jin kan talakanta, ba kuma ta son ɗan ƙasarta. Magana ta Allah, ba ta son ɗan ƙasarta.